shi nan wani fili ne ko kango za a ce a nan rijiyar zaki bakin titi kan Gwarzo road. Ga shi nan titin Gwarzo road ne, can NYSC ce ga duk area gurin. Shi kuma gurin gashi iska biyu ne. Yawa a ta can titin da ya koma northwest shi ma can akwai fuska duk a cikin wurin ne. Gashi nan da muke dinnan shi nan har ciki ƙarshe da wurin inda nan masu shaguna suke a wurin ne. Gashi nan gashi nan gurin ya tafi har can akwai ƙarshensa kan mige a kan ya tafi iska biyu da gurin yana da tsawo sosai nan duk a cikin gurin yake. Gashi nan ga katanga gurin nan duk gurin ne nan. Gashi nan duk a ciki yake. Ga ƙarshensa nan shine iyaka da Zannur Hotel na nan Zambur. Yawwa kuma ga shi nan dai wurin yana da girma sosai malam. Bari mu je sai mu shiga ciki. Yawwa ga shi nan ci gaban shi nan kan titin duk yayin da ake fita zana